Abbas TV. Duniyar nishadi. Madagwal Alhaji dan gaske ya ci zai fitar da kai kasan waje tare da Prisdo. Ya dai haka? Jirgi zan hau yanzu. Kwarai kuwa. Ka san wace kasa zai fitar da Burkandi ko? buri me? Burkandi ko? Ina maganar manya-manyan kasashe. Yawwa, faɗa masa ya Alhaji. New Zealand, America da Russia kan. Yaya haka anya ko kana cikin hayyacin ka? Dai gani nan bata nan bata can. Naji an ce Prisdo ya wanke ka da mari. Nan kuma duk a cikin neman abinci ne. Ka ji a tarare ko? Amma an yi soko anan. Dai akan shugaba ne ba dai ai ta cewa ba ni da zuciya ba. Ka ji dan yarinya. Ayo. Ha ha ha!